Asa wong nang dolanan. Za asa dolanan. To mun sa dolani. Mun koma sa dolani. Alhamdulillah. Mun ga masa dolani. To ga ta kadda ka gani hora ce ko? Ka gani? To sai mu yi addu'a kamin mu fara saboda abin yayi kyau. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Ar-Rahman ya Zul Jalal kun fa yakun bismillah to gashi yanzu zamu sa kana gani bismillah oh sai mu ƙara sawa sai iya adadin abinda turaren mu ya bamu bismillah Oh, saya mau kara sawa. Bismillah. Oh, wah, alhamdulillah. Oh, masih kena masya Allah. Mung kamala, aku mau turarin. Ada lah, kagak. Masya Allah.